Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu ina muku barka da shigowa wannan tashar tawa mai suna Big Sap TV. A Big Sap TV za ku rinka samun abubuwa kamar haka. Wani lokacin za ku ga na samu waƙoƙi, wani lokacin kuma za ku sami abubuwa irin na gyaran waya da sauransu kuma. To yau kuma kamar yadda kuka sani na zo muku da wani application guda biyu wanda za su amfane ku sosai, musamman wanda suke bukatan su gyara fotunan su ko kuma su yi design ko wani afishi dai mai kyau. To ga application kin da zan kawo muku wanda za ku yi amfani da su. Yau zan nuna muku application ne ku je ku sauke su a wayoyinku. A video na gaba kuma zan nuna muku yadda ake aiki da su ɗaya bayan ɗaya. Application na farko shine ana ce mishi Pixel Lab, guda kuma ana ce mishi remove background. To yanzu kai tsaye za mu je mu sauke application kin guda biyu. Amma kafin mu sauke application kin guda biyu, ka tabbatar da cewa wayanka kana da Gmail account, ma'ana ka buɗe account ɗinka na Google. In baka buɗe account ɗinka na Google ba zai baka damar ka je Play Store ka sauke application ba. Idan ba kana da wannan matsalan, ka je ka kalli video kina na baya, akwai wasu bidiyo ka da na saka a baya, zaka ga video da ake buɗe account Gmail. Idan ka kalli wannan video kin ka iya buɗe account ɗinka, ka buɗe ta da kyau, halas shikenan sai ka zo ka shiga cikin Play Store. Abin da ake kira da shi suna Play Store shine inda ake zuwa ɗauko application, kowace waya tana da shi. Shine wannan, za ka je kan shi kamar haka. Idan ka je kan shi, bari in koma baya kana. Idan ka shigo kan shi, fuskar da zai baka na farko shine wannan. Sai ka rubuta sunan application kin da muke so mai amfani da shi, wanda ake design da shi. Sunan shi Pixel Lab ake cewa ko menene ne ma ban sani ba. Pixel Lab, kamar da kuke gani gashi nan ya zo, shine wannan. Sai ka ɗauke shi, sai ka sabke shi. Ni da yake deja na sabke shi, ba zan ƙara in ɗauko shi ba. Gashi nan wurin. Idan ka duba anan za ka gani iya mutanen da suka aikin da ake yi da shi a nan wurin. Sannan kuma nan za ka gani iya mutanen da suka sabke shi, kusan mutum ko nawa ne ma ga sananni ba ma sani ba, sun wuce lissafi. Bayan haka, bayan ka sauke Pixel Lab, shikenan sai ka zo ka ɗauko shi kuma wani application ana ce mishi remove background. Shi remove background shi kuma aikin shi zai goge maka duka wani abu da ka ɗauki foto da shi wanda yake bayan ka, ma'ana abin da yake bayan foto shi yake gogewa. Ma'ana kana son ka shiga cikin Pixel Lab ka je ka yi editing kin wani foto, sannan kuma sai foton da kake so ka yi editing kin shi yana da wani abu baya, wani foto wanda baka bukata kana so ka goge, zaka zo ka bada foton kai tsaye cikin wannan application kin. Yana aiki da mai gashi kenan, zai goge maka abin da yake baya, ka ɗauki foton ka kai inda kake so ka yi editing. Kamar yadda kuke gani, wannan shine sunan application kin da nake cewa remove background, wanda yake goge array plan kenan. Sai mu shiga cikin remove background, gashi nan. Idan muka shigo za su ba mu da dama, sai mu zaɓi wanda yake shine remove background ke. Gashi nan gashi nan wurin, sai mu ɗauke shi. Da yake ne deja na sauke shi, za ku gani ya nuna mini design style overall. Deja ne na sauke shi. Idan ka taho nan ka duba, za ka gani aikin da ake da shi duka gashi nan. Sannan iya mutanen da suka sauke shi suna da yawa su ma. Kana gani iya mutanen da suka sauke shi. Yawa, bayan ka sauke wannan application kin guda biyu sun zamana a wayanka kenan, sai ka dakace mu a bidiyo na gaba yanda zan nuna maka yanda ake aiki da su ɗaya bayan ɗaya, ba tare da an wahala ba tare da bata lokaci ba. Kuma zan kawo muku bidiyo kin. Ina mai kowa fatan alkhairi. Sannan ina mai roƙonka, idan farkon shigowarka ne a nan wannan tashar tawa, ina son ka danna mana alamar subscribe, abone kenan, sannan ka danna like, ka tura ma ɗan uwa su masu gani su amfana. Idan da sako da zaka turo mini, ka turo mini a ƙasan, zaka gani da aka rubuta commentaire, sai ka rubuto sako ka turo mini. Ni kuma insha Allah zan maida maka amsan tambayan ka, ko kuma in gaisuwa ce zan amsa gaisuwa ka insha Allah. Sannan kuma kada ka manta ka danna ƙararrawa.